share hawaye, lokacin ya zo ya kiyo nisa da iyaye. Yau babbar rana ce ta auren ƙauna, Hafsa ga Nura dinga yayi daidai duba. Hafsa sannin ki sarauniya a fadar sarki, likin naira 20 koko naira 50 ba zai ishan umarni na zuba man mota ba. Hafsa ki mai na Nura zizi ne angonki, na fi so in ga dala ku dinga liƙa mini ne, in na ga wannan Umar ba zan raina ba. Daina kuka daure amarya share hawaye, Hafsa ga Nura zizi yau kina gefensa. Hafsa ki murna Nura zizi ne angonki, sannu oga alfaza zai buga mini ganga. Kin fi kowa sa'a ga duk wata ɗa mace yau, Hafsa kin fita tun da kunya auren ƙauna. Yanzu an kare Nura zizi ya zama angonki, ki kula manna da shi ni mai gida na yi gona. Ki faranta mai ki mai ladaf da biyayya, in kika yi haka zai sa ku ƙara ƙaunar juna. Tafiya zaki yau ki bar su umma da abba, Hafsa ki murna Nura zizi ne angonki, kin yi aurenki zaki je ibada duba. Shi mutunci madara ne akan ce mu gani, shi gidan aure ya zamo wajen yin bauta. Hafsa sannin ki sarauniya a fadar sarki, darajar ya mace shi ne gida na mijinta, ta yi auren da ta samu mai kula da haƙinta. Hafsa ki murna Nura zizi ne angonki, Nura zizu ka zamto abin alfahari, lafiya jari babu wanda baya santa. Daina kuka daure amarya share hawaye, sanni jan zaki Nura zizu babban oga. Hafsa ki murna Nura zizi ne angonki, ga ka ga Hafsa babu wanda zai ma burga. Duniya daɗi rayuwa zama da masoyi, ba kamar Nura cikin dubu in an daddara. Tafiya tilas ce haƙori ke yin tauna, Nura zizu yau dole ne mi makara. Mutumin kirki ne yana da halin kyauta, Nura zizu yau da fa aurenka an daura. Ga amaryarka kai haɗin gaye dacewa, Hafsa ki murna Nura zizi ne angonki, sanni tauraro kai kaɗai kake haskawa. Raguwa ba daɗi kin saba da iyaye, lokaci ɗaya ya zo yau kina ban kwana. Hafsa sannin ki sarauniya a fadar sarki, haƙuri zaki Hafsa kin ji sai ki nazari, Nura zizu shi ne zai riƙe ki amana. Hafsa ki murna Nura zizi ne angonki, shi zaman aure haƙuri yake da bukata. Hafsa zauna ki ji duk abin da zan zazzana, daina kuka daure amarya share hawaye. Hafsa sauwa make kaɗai ake dai kalla, Hafsa ki murna Nura zizi ne angonki, gani mai waƙa yau Umar ina yin shela. Farin ciki dole miyo saboda auren ƙauna, dan haɗin Allah ne hakan shi ne yau kunta. Gashi taro ya yi taro gun biki ya fitika, haka girma ne mu ba ma neman musiyata. Ɗan uwa da abokai duka suna yin murna, farkon tashi ai jinjiri yana tatata. Anya an ƙare yau bikin ga ya zo ƙarshe, Hafsa ki murna Nura zizi ne angonki, ko gaban makiya Nura kafi ƙarfin kushe. Zahiri
gani ido na ne ya ganin shigar ku yau ta yi daban irin shiga ta sarakai. Hafsa sannin ki sarauniya a fadar sarki. Hafsa ki godewa rabbana domin ya baki nura zizi ba shi da girman kai. Hafsa ki mai na nura zizi ne angonki. Ni Umar S tauraro nura na gode ma kayi mun komai ka fidda ni a duhun kai. Dai na kuka daure amarya share hawaye sanadin waƙar ka na samu babbar kyauta. Hafsa ki mai na nura zizi ne angonki yanzu na dawo ma nura amin wata kyauta. Bisalam yanzu ni Umar zana saya fata nake Allah nura zizi kara daga shi. Allah ƙara tsare shi sharka na magauta za su cuce shi rabbana ka da nufin shi. Ya Allah ƙaro arziki mara yankewa gare sa nura aziz rabbana daga darajar shi. Biki sai na zo jira ni es tauraro. Hafsa ki mai na nura zizi ne angonki yanzu ganan bata zan so ku yau sauraro. Assalamu alaikum, sunana Umar S tauraron waka. Ga mai nema na zai iya samu na ne kadai ta hanyar namba wata 070 44 56 66 07 ko kuma ku neme ni a wannan number wayar 090-200-60013. Ina zaune a unguwar Malam. Na barku lafiya masoyana.